Adamu Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Prince Adam Zango, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Kuma mawaƙin Hausa da Turanci a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Jiya ne 15 ga watan Agusta shekara ta 2019. Wallafa a shafinsa na Instagram cewa ya bar masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood, inda yake cewa daga yau ne 15 ga watan Agusta ni Adam A Zango na fita daga kungiyar shirya fina-finai ta Kannywood. Daga yau duk abin da na aikata mai kyau ko mara kyau kada a danganta da Kannywood. Daga yau duk arziki ko rashin ta a Kannywood bana bukata. Mu dai ba abin da zamu ce sai dai Allah ya kyauta. Allah ɗaya gari banban. In ji Malam Bahaushe ya ce duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Shirin Kannywood a yau kenan, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Instagram, Facebook, Twitter @Arewa5050.